ban taba ganin mai gida irin wannan yanayin ba. కొప్పున పూలెట్టుకుని బుగ్గన ఎరట్టుకుని ఇదంతా నేనెళ్తుంటా rayuwa ta cika da daci ne dan kodin ya karanci a cikin ta saboda haka na zaga gaba ɗaya gari na hwala cikin teku na zagulo ba wata kyakkyawan lulu wa kenan Jamali cancaris cas za ta tashi kanka a dalilin na kawo wata mace daban ba Sundara ta dawo cikin rayuwata shi ne zan kawo ta Shamili cancaris cas ina da basira ba gida da kawo ta ba tana masauki dariya ka daban tsoro take duk ka razana ne za ka iya sharholiya ba tare da wani tsoro ba da Shamili cancaris cas kwarai kuwa domin kuwa na kammala shirye-shirye na mafita akan ba Sundara. Mafita me kenan Kadara fitaccen malami maci kaniyar fatalwa sunan shi da aka furta fatalwi sai a cawi tsu shi nan zai iya sarrafa ba sunanka. Idan kun ji daɗin wannan ɗauka kada ku manta ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa haka zalika ku san baɗa mana like ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Kai kenan.